Dandalin matasa. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Ko kuma in ce lokacin sanyi lokaci ne da yake zo mana so daya a kowace shekara, yana zuwa mana da kalubale da dama, bishiyar fata har ma da yayyankewa ƙawaf gare ku masu kallona. Amma kafin in zo gare ku bara mu ji ta bakin mutanen gari. Sunana Nasiru Bala. Ta da ni sanyi dole a mai tanadi wanga lokaci ga irin wannan sanyi da ake, wannan huturu da ake, dole a mai tanadi. Na daidai tun kamin a zo mun san da cewa nan sanyi dole ne zai tsauri irin haka sosai. Mun tanade bargo na kwana wanda za mu amfani da shi, da man shafi wanda kuma dole ne wanda za ka amfani da shi before ka shiga lecture da safe, wanda za ka rinka amfani da shi ka shafa idan kaya wanka. Sannan kuma da abun da mun ka tanada irin ka za ka tanada gas, in ba wuta ne za ka yi amfani da ita ka yi ruwan zafi da safe, su ne za ka wanka sannan ka hita class. Kaga kenan akwai an yi tanadi sosai akan haka nan. Gaskiya wannan yanayi hira ta wannan sanya ka mana fakar cikin hira. Gada za mu iya cewa mu kai kare 12-11 wurin hira, amma yanzu kaga ita ma kanta din tana ta kanta zuwa kare 8 ma tana ta kanta yare. Ka ga dole ya kawo mana cigas wannan sanyin. Sunana Annur Dahiru, ni dan cikakken haifafen garin Shinkafi ne, jihar Zamfara. Haka ne, ni dan Shinkafi ne. Hakikanin gaskiya sanin kanmu ne lokacin sanyi idan ya shigo, da akwai abubuwa da dama wayanda ya kamata a ce a matsayinka na dan adam ka tanade su, wayanda ko ba komai za su taimake ka, kuma za su taimake rayuwarka, kuma za su kare ka daga wayansu cututan. Daga cikin su da akwai kayan sanyi wayanda muka sani ga al'ada ko kuma ga ce ga rayuwar dan adam yana buƙatar wayannan materials din, irin su riga, hulla, takalma, hadi da safa. Wannan babu ko shakka suna taimakon dan adam idan lokacin sanyi ya zo, ta wajen kare kanshi daga cututtuka, sannan kuma da shiga wani yanayin wani condition wanda bai kamata. Sai kuma wayansu abubuwa da mahiyancin mu bamu gane ba, wasu suna cewa lokacin sanyi ya zo ba su son wanka saboda yanayin sanyi da ake so. Babu ma wata hujja da zaka iya amfani da ita na cewa wai ga sanyi ba za ka yi wanka ba, domin ko ba komai wanka dai an san tsafta ce, kuma ga addinin na musulunci ma ana cewa annazabatu minal iman, tsafta tana ɗaya daga cikin gishikin. Dan ba komai bane ba, duk lokacin da lokacin sanyi ya taso ka ibi ruwa ka yi wanka, babu ko shakka na san zaka dina zai kawar da sanyi ga jikinka. Ma ya kawar da sanyi ga jikinka, zai ka ji gaba ɗaya jikinka nit, kuma ba komai zaka ji kana shiga cikin jama'a ba tare da fargaba ba na cewa ya yanayin jikinka yake, ko kuma ya mutane za su dinga jin yanayin jikinka. To lalle sanyi ne gama al'ada Hausa suna cewa yanayin sanyi ya yanayin zafi, saboda ko ba komai cikin sanyi ne zaka ji jikinka neat, babu wata cuta, baka jin ciwa kai kanka ma baka yarda da kanka ba. To don haka sanyi, shawarar da zan bada ga rema al'umma cikin yanayin sanyi akwai abubuwan da ya kamata mu tanada, wayanda gaskiya ko ba komai suna taimakon mu kuma suna kare mu daga wayansu curuta. Kamar yadda ni bayani da farko, akwai rigar sanyi, akwai hula, akwai wasu hannos clothes ma suna sa, akwai socks da kuma rufin takalma. To haka ne nake jan hankalinku da ku yi kokari ku kare kanku daga curuta, kuma ku yi kokari ku kare iyalanku da wayansu ma makusantanku, domin ko ba kuma yana da muhimmanci gare ku, kuma zai zama kare jikinku da lafiyarku. Nagode. Sunana Shu'aibu Garba Muhammad. To a gaskiya dai na yi makaina tanadi a gurin bacci na yi mai tanadi, na sayi beshid irin babba din nan da bargo kuma, sannan kuma na zo irin na samu katifa wadda take irin azin koda ma na kwanta ita, koda sanyi din irin ya zo irin sanyin ba zai taba ni irin haka nan ba sosai. Gaskiya akwai special mai wanda yake muna amfani da shi a gargajiyance. Muna amfani da mai ne man kaɗi haka,
a kuma yanayi irin yanzu na shago haka wanda ake amfani da shi shine da bai wuce basilin inda a lokacin sanyi ne shine wannan koda ka yi wanka zaka zo ka shafa shi zaka ji irin jikin kai na dan zahi haka irin ba ka ji sanyi yana shigan ka sosai ba. To gaskiya yadda sanyi cika muna gefen fira yadda muke yi ya zo sosai, amma mu a yadda muke ɗauka muna sayan irin soyita haka muna amfani da ita wanda yake koda mun tafi a gurin fira din nan abun ba zai ba mu matsala ba har ya irin mu zo mu ce mun gaji da irin sanyi ya dame mu sosai haka mu ci bari mu dawo gida. Amma saboda wannan soyita din za ka ga mun daɗe muna hira wajen muna iya kaiwa karfe 10, 11, 12 duka muna iya kaiwa wajen fira saboda mun sa wannan soyita din. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Dandalin matasa, dandalin nan da yake wayar da kan